أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو أصبر 22 ga watan Agusta shekaran 2020. Yau ranan karatun falalar ahalul baiti zama ta 52 a ƙarƙashin ƙungiyar haɗin kan al'umman musulmi da kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ahalul baiti safinatun najati. A karatunmu na falalan ahlul baiti yau za mu tashi a ta bakwai ko? Aya ta bakwai, ita ce ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kafin mu ci gaba da bayanin wannan aya, akwai wani shehi da ya kira ni bayanin da muka yi, ina ganin last one ko na matsalolin hadisai, an hana a rubuta hadisan manzon Allah ɗin nan. To, wato shi shehin da abin ya tsoratar da shi da yawa, yake ganin haka ya faru, ce ya faru, yace shi da ya ji karatun nan sai ji kama mafarki yake yi. A ce hadisan manzo Allah nan sallallahu alaihi wa sallam an samu matsaloli a ciki, na ce ai matsalolin ma ba su kirguwa. To sai ya ce don Allah yana son, ya amince da bayanin da aka yi, tunda karatuttuka ne da an daɗe ana cutar mutane, an ce kar a gaya musu, kuma alhamdulillah suna jin daɗin yadda ake bayani, ana bayyana mutane komai suna fahimta. To, amma yana so, tunda shi ma mai wa'azi ne mai jama'a, yana so ya samu ƙarin bayani don ya ƙara jin ƙarfin gwiwan yi ma jama'a wannan bayani, don faɗin cewa ba a rubuta hadisai ba, kuma sahabbai sun yi ta faɗa da masu rubuta hadisai. To, ina muka samu addinin da muke yanzu? Ina muka samu hadisan nan da ake karanta mana? Na ce, ni ma tambayan da na yi ta yi kenan. To, ya dai roƙo yana so dalla ɗan ƙara bayani. To, na farko dai mun yi bayani dai aiko, to, amma tun da ƙarin bayani ne. To, an ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a yanda suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a rubuta hadisan shi, ko, la taktubu anni shay'an faman kataba anni ghairal Qur'an falyamuhu, kamar yadda ya zo a cikin sahihu Muslim. Ku duba sahihu Muslim, juz'i na 8, shafi na 229, kuma ya zo a cikin Kanzul Ummali, juz'i na 10, hadisi na 29,576 a shafi na 292,
wannan hadisi ya zo a wayannan wurare cewa manzon Allah ya gaya masahabbai kara su rubuta komai daga gare shi, duk wanda mai riga ya rubuta hadisi to ya share. An gane ko? To wannan sahih Muslim ma ya kawo kamar yadda muka faɗi. To idan kamar yadda suka kawo wayannan hadisai, kuma Allah Ƙur'ani ya gaya mana wa anzalna ilayka zikira litubayyana linnasi ma nuzzila ilaihim, mun saukar maka da Ƙur'ani domin ka yi ma mutane bayanin abin da aka saukar musu. Ko? To, ai, bayanin abin da aka saukar shine hadisan manzon Allah. Ko? To, an ce annabi ya ce kar a rubuta komi a gurin shi, sai Ƙur'ani kaɗai za a rubuta. To, idan sahabbai sun rubuta Ƙur'ani, ai, don kar su manta ne, ba shi yasa aka rubuta shi ba, don kar su manta Ƙur'ani. To, hadisan annabi da ke bayani a kan Ƙur'anin wanda aka ce annabi ya hana a rubuta su kuma a manta da su. Idan kuwa aka manta da hadisan annabi, yaya za mu fahimci Ƙur'ani? Prof, kaman kana zaune, ya ce da ra'ayinsu, kuma karatun ma zai zo kan haka, insha Allah. An gane? To, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ala utitul Qur'ana wa mithlahu ma'ahu, ya ce ku saurara ku ji, kar mu manta fa manzo Allah duk sanda yake magana da sahabbai yake magana fa, su ne a gaban shi, yanda kuke zaune a gabana kuke sauraro na dinnan, haka sahabbai ke taruwa a gaban shi yake musu magana, daka da su yake magana su sahabban, ya ce ku saurara ku ji, an bani alƙur'ani, kuma an bani kwatankwacin shi tare da shi. Ko, to kwatankwacin shi da aka ba shi tare da ƙur'ani shi ne ailitu bayyana linnasi, ko, bayanai da annabi zai yi ma mutane game da ƙur'ani, a me yasa kullum nake maganan cewa duk tafsirin mai tafsiri ku zubar da shi, sai tafsirin gidan annabi. Ba wai ba za a bi tafsirin malaman tafsiri ba, ko Ibnu Kasir ne, in ya kawo tafsiri, za mu karɓa, amma za mu auna da tafsirin gidan annabi. In ya yi daidai da fasaran da aka yi a gidan annabi, shi kenan Ibnu Kasir, bismillah, sai mu karanta, mu gaya ma jama'a, Ibnu Kasir ya ce, aya kaza ga yanda annabi ya fassara ba wai yanda shi ya fassara ba. An gane, ko ga yanda ɗaya daga cikin wa'yannan da annabi ya ce mu karɓi ƙur'ani da addini gaba ɗaya a hannunsu don ba su rabuwa da ƙur'ani, a Ibnu Kasir ya ce ga fassaran aya kaza in ji Imamu Jafaru Sadiq, Imamu Ali, Imamu Hassan, Imamu Husaini har zuwa dai su dai da annabi ya ce mu bi don ya ce su ne ba su rabuwa da Ƙur'ani, duk saura na iya rabuwa da Ƙur'ani. Ko? Kuma ba ma annabi gyara. Ko? Kuma ba ya manta ba ne ya ƙi cewa da wani, in ban da su, to akwai Abubakar shi ma yana tare da Ƙur'ani, akwai wani, kaga ba mantawa ya yi ba. Kuma in ma ƙaddara ya manta ne, za mu iya tuna mishi kuma yanzu? To, balle malamai su ce suna tuna ma annabi ne, ya manta su tuna mishi. To, don haka yanda annabi ya bashi haka za mu bashi. To, bayanin nan da annabi zai mana shine wa mislahu ma'ahu. Wannan mu duba a cikin Masnad na Imamu Ahmad ibn Hanbali a juz'i na 4, shafi na 131. To, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
idan an ce ya hana a rubuta hadisan shi, misali, wanda bai tabbata ba haka, sahabbai ne suka zo da suka samu mulki bayan rasuwan manzon Allah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da suka samu mulki suka zo suka fara yaƙan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mulkinsu, ba su son su ji an ce annabi ya ce. Muna tare? To, sannan a lokacin da manzon Allah ya rasu, ko da manzon Allah ya rasu sai Sayyidina Abubakar ko ya kwace mulkin ya zo, to dai gashi akan kujerar mulki ko, to da ya zo a Imamu Zahabi ya ruwaito da isnadinsa an Abi Mulaika anna siddiqa shi siddiqi Sayyidina Abubakar ko ake ce ma haka ko? To shi Sayyidina Abubakar jama'an nasa ba'da wafati nabiyihim ya tara mutane bayan rasuwan annabinsu. Ko? Sai tara su, faƙala ya ce, innakum tuhaddithuna an Rasulillah sallallahu alaihi wasallama wa alihi ahaditha takatalifuna fiha, lallai ku nan kuna faɗi ma mutane hadisai wanda kuna saɓani a cikinsu, a cikin riwayoyin kenan. Ko, sahabban annabi ne fa ake magana, wannan sahabi ya ce annabi ya ce, wannan sahabi ya ce ba haka ya ce ba, ga yanda ya ce, wancan sahabi ya ce a'a ba haka ba ne ga yanda ya ce, in ji Sayyidina Abubakar, sai ce to tun da kuna yawan saɓani a cikin hadisai, ko bakin ku bai zo ɗaya ba, wannasu ba'adakum ashaddu ikhtilafan, to mutanen da za su zo a bayan ku za su fi ku tsananin saɓani a hadisan nan. To tun da haka ne, fala tuhaddisu an Rasulillahi shay'an, kada wani ya sake cewa annabi ya ce. Sai Sayyidina Abubakar ya amfani da mulkin shi ya hana a faɗi hadisi. An gane daga rasuwa annabi kenan ko aka yi wannan, ya hana a faɗi hadisi, ba a son a ji wani sahabi ya ce ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kuma annabi ya yi kaza, an hana. Sayyidina Abubakar ya yi doka, sai ce faman sa'alakum, duk mutumin da ya yi muku wata tambaya, kar ku ce ga yanda annabi ya yi, kar ku ce annabi ya ce a yi kaza, faƙolo ku ce bainana wa bainakum kitabullah, tsakaninmu da ku ƙur'ani, fastahillu halalahu, ku halatta halal da ke ƙur'ani, wa harrimu haramahu, ku haramta haram da ke ƙur'ani, ya isa. Amma annabi ya ce nan babu ban son sake ji. To, wannan karatu da na yi, ku duba shi a cikin Tazkiratul Huffaz, Tarjamatu Abi Bakrin, shafi na 2. An gane ko? To, sarkin farko Sayyidina Abubakar ya hana a ce annabi ya ce, sai dai duk wanda ya maka tambaya ka ce ƙur'ani ya ce, amma bayanin da annabi ya game da ƙur'anin ya hana kada wani ya ce annabi ya ce. Karatu muka yi ko? To, sai kamar ruya an Aisha, ita ce ‘yar Sayyidina Abubakar ko?
matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ummul mu'minina radiyallahu annaha qalat nana Aisha ta ce ku ji da kyau fa jama'a abil hadisa an rasulillah sallallahu alaihi wasallama babana ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisai da yake da shi sayyidina Abubakar duk hadisai da yake da shi wanda ya rubuta ya ajiye da hannun shi an gane wanda ya ajiye a ce ai Abubakar yana da hadisai rubutattu kaza to wai babana duk ya tattaro su fakanat 500 hadisin hadisai 500 ne hadisai ɗaɗɗaya har 500 sayyidina Abubakar ya tara a zamanin shi wanda ya rubuta da kanshi na ilimin da yake da shi fabata ya takallabu an gane ko to da ya tara hadisan sai ba ya ba na Aisha ta ajiye mishi zai tambaye ta fabata ya takallabu sai Abubakar ya kwana da ya bata hadisin to a daren bai iya bacci ba yana ta jujjuyawa yana tunani yaya zai da hadisan nan walamma asbaha da gari ya waye ƙala sai Abubakar ya ce ai bunayya ya ke ’yata halummil ahadisa allati indaki je ki kawo mini hadisan nan da ke gurinki ko fajituhu biha nana Aisha ta ce sai na tattaro su na kawo ma Abubakar fa a harakaha sai ƙona su duka ko waƙala ya ce kashetu an amuta na ji tsoron kar in mutu wahiya indaki ya zama hadisan nan suna gurinki fa yakunu fiha ahadithun an rajulin itamantuhu ko wa wasiktu bihi wa lam yakun kama haddasani kada ya zamanto na mutu na bar hadisan a gurinki sannan kuma wani wanda na yadda da shi an rajulin ko wani mutum na yadda da shi wa wasiktu bihi kuma na amince mishi ya bani na ji hadisi a gurin shi na tattara na ajiye kuma ya zo wa lam yakun kama haddasani ya zamanto hadisin da ya gaya mini ba haka annabi ya ce ba shi yasa na ƙona yana gaya ma ƴarsa Aisha abin da yasa na ƙona wayannan hadisai saboda ina tsoro ya zama gashi na yadda da mutum na amince mishi ya zamanto hadisin da naji a gurin shi daga manzo Allah bai zama gaskiya ba ban ce sahabbai duka masu gaskiya bane me yasa Bakar ke tsoron hadisin da ya samu daga sauran sahabbai kada ya zama ƙarya kuma siddiqi ko sannan tambaya na biyu idan wanda ya samo daga sauran sahabbai sun ce annabi ya ce ya rubuta annabi ya ce ya rubuta to wanda shi da kanshi ya jiyo fa shi ma bai yarda da kanshi ba ne da zai tattara hadisai duka ya ƙona to ashe ba tsoron ba kenan tsoron shi ne za su kafa daula, kuma daular nan za su shimfiɗa yanda za su tafiyar da daular nan yanda ya dace da ra'ayinsu, in suka ƙyale hadisan nan, hadisan za su takura musu. Kawai shi kenan. Amma ya za yi baka yarda da sahabbai ba, kuma malamai sun ce duka mutanen kirki ne. To, kun fiyawa baka sani sahabbai malamai, ƙasa malaman nan ilimi ne da su. Kai, ilimi ne da su. Ta wakar ya ce bai ma yarda da sahabbai ba. Oh, bai ma yarda da kanshi ba gaskiya. To, shi kenan dai. To, fa'akunun
kata kallatu zalika in zon zama na bi wannan kuma ya zamanto ba daidai bane ba gaskiya bane. To wannan ɗin ma za ku same shi a Tazkiratul Huffaz tarjamatu Abi Bakrin. An gane ko? To, wannan kenan ko? Sayyidina Abubakari. To, bayan sai mu bar shi haka ba, bayan Sayyidina Abubakar ya tafi sai aka yi Umaru ko? Ibnul Kattabi, shi ne khalifa na biyu? Shi ne ya ɗane abin nan ƙaragar mulki ko? To, sarki na biyu kace ko? To, shi kenan na biyu, na biyu, Allah sarki sai na Ali, hai, Allah ƙara maka martaba aljanna, wato ya yi zugum ya zuba musu ido yana kallon su, ka gani, malaman nan, Allah sarki. Da suna da hankali me zai kai ku wai ku Abubakar kuke bi ko Umaru, annabi ya ce a bi su, to da me za ku bi su sun ƙona hadisansu? Ya gani, kun san tun farkon na gaya muku na ce, in kun ji ahlus sunna, ra'ayin Abubakar da Umar da Usman ne, ba na gaya muku tuntuni ba? Yau, kaga su ba wai sun san Ƙur'ani ba ne. Ba malamin da isa duniya ce sai na Abubakar ya san Qur'ani. Na san littafai da aka rubuta Abubakar ya fi kowa sanin Qur'ani ya san, amma ba malamin da isa ya daga murya in ji shi ya ce Abubakar ya san Qur'ani. Ko ya ce Umar ya san Qur'ani, ko ya ce Usman ya san Qur'ani, wallahi duk duniya ba malamin. Ya yadda in ji shi. Ku ba ku san Ƙur'anin ba, hadisan kuma kun kwashe kun ƙona, kaga ashe mulki ake so a yi na gurguzu. Gurguzu. Baka ta waje ba, so ne capitalist kenan ko socialist? Capitalist ko? Yawwa so ne, capitalist. Capitalism ne. Autocrat. Ka gani? To shi kenan dai, shi Sayyidina Umaru da ya zo ga kuma nashi ko, wa an Abdullahi ibn Allah ƙala ya ce, Sa'altul Qasima yumli alayya a hadisa, na roƙi Alƙasim ya yi mini dictating, ya yi mini imla'i na hadisai, faƙala sai ya ce, Innal ahadisa kasurat ala ahadi Umar bin al-Khattabi, hadisai sun yawa a zamanin Umaru. Ko? To, zamanin Umaru hadisai sun zo sun yawa. Ko? To, fa'an shadan nasa an ya tuhu biha, tauɗi, Sayyidina Umaru, to shi Sayyidina Umaru, radiyallahu anhu, sai hadisai sun yawa zamanin shi, kaga jama'a sun ƙaru, kuma shi ya daɗe yana mulki. To, da ya ga hadisai sun yawa, ko? To, ina ke samu hadisan kuma an ce annabi ya ce kara rubuta komi. To, shi kenan dai mu ce ba su yi ma annabi biyayya ba kenan ba, sun rubutan. Ko? Abubakar ya ƙi biyayya ma annabi da ya ce la taktubu anni shay'an, ya ƙi biyayya ya rubuta, ya zo ya kwashe ya ƙona. Ko ba haka ba ne? To, ko, ku gyara min mana. Ko? To, su suka ce annabi ya ce la taktubu anni shay'an faman kataba anni ghayral qur'ani falyamhuhu, ya kare. To Sayyidina Abubakar bai bi ba ya rubuta kuma ya ƙona, ya yi nadama kenan ba? To 500 da ya ƙona. Shi kuma Sayyidina Umaru da ya zo sai hadisai sun sake taruwa.
sun zama barkatai. Sai na Umaru ya yi masahabbai siyasa, ko sabin da ya yi? Sai ya ce musu, ya ce masahabbai gaba ɗaya, duk wanda ke da kowa ya fito da hadisan da ke hannun shi, domin a tara su wuri guda a duba su, wanda za a yi gyara a ciki, a gyara a mayar ma kowa da abin shi. Za a tace za a yi kaza, shi kenan sai sahabbai suka yi ta fitowa da hadisan da suka ɓoɓɓoye, kuma sai ba su wata ɗaya cir ana tara hadisai. Wata ɗaya ya ba su bai ce musu kawai ba, ana ta taro hadisai. Bayan wata ɗaya ya ga hadisan, kowa ya gama kawo nashi, ko? A hadisa faƙala sai ya ce, kai, ko wani wuri na koma? To shi kenan dai wannan Alƙasim ko, ya ce na tambayi Alƙasim yumli alayya a hadisa ko, ya yi mini dictating hadisai, faƙala sai ce inal ahadisa kasurat ala ahadi Umar ibn al-Khattabi, yawa hadisai sun yawa a zamanin Umar ibn al-Khattabi, fa an shadan nasa an ya tuhu biha, sai ya roƙi mutane duk su tattaro hadisan su kawo, falamma a tauhu biha, da kowa ya gama tara hadisin duka hadisan annabi an tara su, da aka gama tara su amara bi harqiha, sai umuni duka aka kona su. Ta yanzu malaman nan, an dai mutum na da kunya ya ce bai so ya ji hadisin Ahlul Baiti, kai na naka. An ƙona, to sai yanzu muƙaddara cewa okay, an zo an samu hadisai kuma daga baya. Hadisan nan da aka samu daga baya ina aka samo su, in ji why. Sai dai kila daga baya bayan su Umaru sun tafi, Usman ya tafi, an daina tsoron faɗin hadisi, wannan sahabi ya ce, to na tuna kaza dai, ko? Sai a rubuta, yanda aka yi da Bible kenan ba? Shi ma Bible ai kun sa an ƙona ainihin original Bible, ko zamani wannan sarki an ƙona Bible, an ƙona Bible, original one, ko? To da aka ƙona daga baya ne aka zo aka fara zama to, mun je akwai sura kaza, sai mutum ya faɗa sai a rubuta, wancan ya faɗi abin da ya tuna a rubuta, shi yasa ƙarya ya fi gaskiya yawa a Bible. Shi yasa za ku ga Kiristoci ba su cika son Gospel of Barnabas ba. An gane ko? Saboda shi Barnabas ya kawo wa'insu abubuwa na wanda ya kama da na asalin Bible ɗin gwargwado. To abin da aka yi da hadisan manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To yanzu an kwashe hadisan annabi an ƙona, masu ƙonawa da masu umarnin kar a faɗi hadisan annabi, sayyidina Abubakar, sayyidina Usman sun zo sun tafi. To daga baya kenan aiko za zo a fara zama sau kai mai ka tuna. To ku gaya mini yanda hadisan nan za su kubuta daga tatsuniyoyin nan da muke karantawa. Yaya zai yiwu a ce ba waɗannan tatsuniyoyin da muke rusawa a su Buhari da Muslim da sauran littafai, yaya za a yi a rasa su tun da rubutattun an ƙona, kuma an ƙiyarda wanda ka sani ma ka faɗa. Shi yasa na gaya muku, duk hadisan nan na tatsuniyoyin nan wanda suka zauna suka ƙirƙiro ne bayan an daina hana su, masu hanawa su mutu sun tafi ko? In kun ga hadisi mai kyau wanda suka tsinto ne na Ahlul Baiti. Sahabbai da yawa ma sun mutu sun tafi abinsu, you see, a lokacin. To shi kenan
Sayyidina Umar yasa aka ƙona hadisan kakaf. Ya, ka gani ko? Ka gani, sannan kuma bayan an ƙona hadisan sai ya kwatanta shi da maganan ahlul kitabi. Ka gani, to kaga ahlul kitabi akwai Bible, akwai ainihin attaura da linjila aiko, sannan akwai sahabban annabi Isa da suka zauna su ce, mun tuna kaza ko, annabi mu ya ce kaza, ko? According to St. Peter, according to St. Paul, according to Michael waye duka gashi, ko? To, according to, shi ne Umar ya ƙona hadisan annabi duka ya ce ya yi kama da according to irin na ahlul kitabi. Ka gane ko? Daka shi yanzu abin da ya yi kama da yana so ya protecting ya kare Ƙur'ani ko? Ya kara samu wani hadisi ya ce Allah ya ce annabi ya ce. Sai da ya ce Allah ya ce kadai shi kenan. To, a ƙala ya ce, famana anil ƙasim yau ma'izin an akatuba hadisan, sai alƙasim a lokacin sai hana ni, ya ce, to, kaga Umaru dai ya tattara hadisan hannun mutane duka ya ƙona, da aka karkawa da kanka ka ce za ka rubuta wani hadisi, ba shi kawai ƙyale shi, ƙyale duk wani hadisi ma a daina rubutawa. To wannan karatu a duba shi a cikin at-tabaqatul kubra na Ibn Sa'adin. An gane ko? A juz'i na 5 shafi na 188 a kuma duba a cikin Sairu a Alamin Nubala a juz'i na 5 shafi na 59, sannan a duba a cikin Tarihul Islam, juz'i na 7 shafi na 220. An gane ko? Sayyidina Bakar ya ƙona hadisai, Sayyidina Umar ya zo ya tattara duka ya ƙona shi ma, shi Sayyidina Bakar wanda shi ya tara na hannun shi ya ƙona, amma sai ya yi umarni da authority da yake da shi, cewa kada wani ya ce annabi ya ce, sai dai duk wanda ya maka tambaya kan addini ka ce Ƙur'ani ya ce, Ƙur'ani ya ce kaza halal kaza haram ya ishe ku. To, kuma in kun duba hutuban Sayyidina Abubakar da ya yi na bayan rasuwar manzo Allah immediately, immediate hutuba da ya yi delivering, ai kun ji bai kawo ma maganan sunnan manzo Allah ba. Ko maganan Ƙur'ani ya kawo, ya ce fihi halalu lahi wa haramuhu, a ciki akwai halal ɗin Allah akwai haramun shi, ko wa bihi hada Muhammadan, kuma ai da Ƙur'anin Allah ya shiryar da Muhammadu. An gane a kutuban shi, ku duba a cikin albidayatu wa nihaya na Ibn Kasir, na sha karanta muku shi a nan, an gane da haka su kawai Ƙur'ani ba ruwansu da annabi. Da haka duk sunnan nan da kuke rike da shi, wai ku kuna bin sunnan annabi, ba sunnan annabi ba ne, sunnan Abubakar da Umar da Usman ne, na sha gaya muku. Da haka sunnan annabi yana gidan annabi. Shi yasa muke wannan gwagwarmayan na mayar da mutane gidan annabi, can annabi yake, can addinin shi yake, can Ƙur'ani yake, can sunna yake. To, wannan, da Sayyidina Umaru ya tafi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ku ba Ƙur'anin nan kuka sani ba, kuma dama ba wai nufin su Ƙur'anin bane ba fa, mulkin nan dai,
Ba Sayyidina Umar ba mun sha karantawa ba nan, Sayyidina Bakar ya karanta wani aya Qur'ani yace wa hadhihi al-ayatu fil Qur'an, yace wallahi ma kuntu a'lamu anna hadhihi al-ayata fil Qur'an unzilat fil Qur'an. Yace qabla al-yawmi yayi hadda wallahi. Yanzu wannan ayan ma Qur'ani ne? Yace kai wallahi ni fa ban san wannan aya Qur'ani bace ma sai yau. Wannan ifuwa Faruku ne ko? To wannan ya san Qur'ani kenan, malamai ku taimake mu mana. Kuma halifa ko? Halifan Sayyidina Abubakar. Na sha muku bayanin yanda abin yake ai ko? Daga kan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umaru, Sayyidina Usman, babu halifan manzo Allah a cikin su. Babu. Common sense ma zai gaya maka babu. Ko? Saboda unanimously sun taru sun ce su Sayyidina Abubakar din sun ce manzo Allah bai yi ma kowa wasiya ya zama halifan shi ba. Ko ba sun faɗa haka ba? Bai yi ma kowa wasiya ya zama halifan shi ba. Na bayyana alima da annabi yayi shine halifan shi, a bayan shi sun rusa wannan sun ƙaryata. To shikenan mu je a nasun ko? Annabi bai sa kowa halifan shi a bayan shi ba ko? Sai wasu suka taru suka sa Abubakar. Halifan annabi ne kenan? Kaga halifan annabi ne zai ce ga halifa na. To tun da bai ce ba, kaga Abubakar ba halifan annabi ba ne, shi ma shugaba ne mai zaman kanshi, sabo. Ko? Da Sayyidina Abubakar zai rasu sai ce Umaru ne khalifa na. Kaga bai bari jama'a su sabai ce Umaru ne khalifa na. Kaga kenan Umar shine khalifan Abubakar. Ba na annabi bane, a to shi ma mai gidan shi bai zama na annabi ba balle shi. Kun ga yanda jerin abin ya tafi. To, sannan shi kuma Sayyidina Umar da zai tafi zai sa mutane shida ko? Mutane shida. Ya ce zaɓi ɗaya a ciki. Da ya ce ya ba da mutane shida sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai waɗanda suka zauna da annabi fa. Amma a ce sun ƙware a deception. To, doctor, ni ban faɗa haka ba, kai ne ka faɗi wannan, kuma Allah ya sa ba a ji ka ba a lasifika, ni lasifika gaba na yake. Kai, wannan doctor, ba don kai likita ba ne, a asibiti ka ƙare, inda wazi za ka yi kam. Lallai wuta kam. Kai, hankali bai kama gaskiya, hankali, wallahi, ka zauna da shi, ka yi rayu da shi, ka ci abinci da shi, amma ku zama this fraudulent. Rashin rabo ne, yes, rashin rabo ne. Kai, doctor, ka dai ne mana wannan wa'azin. Kai, malam karkace gaskiya ya faɗi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. It's unfortunate. Very unfortunate. Very unfortunate. Kuma ka san barnansu, bari in gaya muku wata kalma, barnan wa'yannan sahabbai da suka yi, wallahi bai kai barnan da malaman nan na yanzu suke yi ba. Da suka yi nasu barnan, malamai sun dage sun nuna mutane barna suka yi, jama'a za su ɓace? Kaga barnan sai tsaya a kansu su je can su karata da su da Allah ko?
al'umma ba za ta shiga halin da ta shiga ba yanzu, amma sai malamai suka ɗaure mu ɓannan gindi, kuma sun san ɓarna ne. A gani? Iya nan ko? To, ya ce a zaɓi mutum ɗaya a shida ko? To, aka zo suka yi siyasa, aka yi ta, kaga kuma sai zamanto, kai, Allah sarki sai Ali, Allah akbar, kuma sai ya shiga gasan ai, ya shiga takaran, saboda kowa ya san mai matsayin power. Me yasa suka murɗe suka kwace fawon a hannun Sayyidina Ali? Ai in ba don fawon ba za su yi musulunci bannan da suka yi ba. A to a ce a Sayyidina Ali ne akan kujeran fawa. Za su iya kona hadisai, za su iya kawo shirme. To shi yasa Sayyidina Ali ya matsa shi ma ya karbi fawon nan. To protect abin da ya saura. To su manufansu kenan, ai na baiti da suka yi ta neman mulki, ai saboda sanin ƙarfi da ke cikin mulki, maƙiyin musulunci ya samu mulki zai rusa musulunci, gara kai masoyin musulunci ka nema don ka kare musulunci. Me yasa ne takarar gwamna? Me yasa muka fito? To, babin da fito da mu bakin some reason, saboda power. Za ka ceci al'umma. To, da ya gama ya tafi, a zaɓi mutum ɗaya a shida ko? To, mutum ɗayan aka yi ta dabaru suka yi ta siyasansu, sai na Ali na kallon su, har sai suka yi kai janye, suka yi ta janye ma juna, ya zo ya rage Sayyidina Ali da Sayyidina Usman. Kuma in takara za a yi wa zai kada shi, wa zai kada Sayyidina Ali? Babu. Duk wannan munafincin, amma sun tsorata. Abdurrahman ibn Aufin shine INEC commissioner. Ko me ake kiran su? Shine ba? To, ko da ke ba INEC bane ko? Na Najeriya ne INEC. Electoral Returning Officer. Oh, okay. To, Abdurrahman ibn Aufin. Yanzu ga Sayyidina Ali ga Sayyidina Usman. Suka rasa yaya za su yi da Ali kuma ba su son shi. Saboda in ya karbi mulkin nan zai dawo da mutane kan daidai, zai dawo da musuluncin wayannan shirme da suka yi a musulunci zai gyara. In power ya shiga hannun shi, kuma ba su son haka. Shekenan fa aka dinga mitin ya za mu yi da shi. Ya za a yi a ture shi, a fitar da shi a wannan contest. Abdurrahman ibn Aufin ya je ya samu wani kawun shi, wani tsoho ne, ya ce kawo ya ce to gaskiya dabaranmu ya ƙare fa, ba mu san yadda za mu yi da ɗan Abu Talib ba. Yanzu shi da Usman suka rage, kuma ba ma son shi, saboda in ya karɓi mulkin nan za mu ji jiki, duk zai rusa abin da shaihani suka yi, su ne Abubakar da Umar, zai rusa sunnansu. Zai ce sunnan annabi za a tsayar, kaga sun samu matsala. Sai kawun nashi ya ce, wannan abu mai sauki? Kaga, kawun ya fi shi makirci. Tsohon na jadu. Ya ce, wannan abu mai sauki? Ya ce, ai abu nan da nan za ku fitar da Ali cikin sauki ma? Ku tara mutane a zo zaɓen. Ya ce, da aka zo ɗakin zaɓe, ku fara da Ali. Ya ce, ka ɗaga hannun Ali, ka ce, Ali, mun baka halifanci, ka jagorance mu, amma a bisa sharaɗi, sharaɗin kuma shine za ka bi ƙur'ani, za ka yi aiki da ƙur'ani, za ka yi aiki da sunnan manzan Allah, kuma za ka yi aiki da sunnan Abubakar da Umar.
ya ce ku yi mishi wannan daga nan kun gama da shi, ya ce to kawo, haka za ka taro sai ga Usman ga Sayyidina Ali, sai Abdurrahman bin Aufin ga jama'a an taro, ce to jama'a wanda Allah ya zaɓa mana shi ne wanda yau za a tabbatar da khalifancin shi. To Ali miƙe, Ali ya miƙe ya kama hannun Sayyidina Ali, ya ce to Ali mun zaɓe ka, mun baka halifancinmu, mun baka jagorancinmu ka jagorance mu a bisa sharaɗi, ga sharaɗin za ka yi aiki da ƙur'ani, za ka yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, za ka yi aiki da sunnan Abubakar da Umar. Sai ka yi wannan alkawarin, muna sauraron ka. Sai Sayyidina Ali ya ce, na yi alkawari zan yi aiki da ƙur'ani, na yi alkawari zan yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, amma sunnan Abubakar da Umar fala. A su kan ina ba zan bi sunnansu ba, Ƙur'ani da sunnan annabi zan bi, don Allah idan Abubakar da Umar ba su da sunna wanda ya saba da na sunnan annabi, wanda ya ce zai bi Ƙur'ani da sunnan annabi, menene laifin shi, menene zai disqualifying shi. Amma tun da ya ce bai zai bi sunna Abubakar da Umar ba, kuma sun san sunna Abubakar da Umar ba shine sunnan annabi ba, sai sauke hannun Ali ƙasa ya ce to sauke hannunka. Usman taso. Usman ya zo ya ɗaga hannun Usman ya ce mun zaɓe ka, ka zama khalifanmu, ka zama jagoranmu, abin na a bisa sharaɗi ga sharuɗan, na ɗaya za ka yi aiki da ƙur'ani, za ka yi aiki da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, za ka yi aiki da sunnan Abubakar da Umar. Sai ce na yi alkawari zan yi aiki da ƙur'ani, zan yi aiki da sunnan manzon Allah, kuma zan yi aiki da sunnan Abubakar da Umar. Allahu akbar, halifa ga wanda Allah ya bamu. Yake nan sai na Ali ya fita abin shi ya bar su. To, yanzu malaman nan sai ka rasa me malaman nan suke karantawa ake kiransu malamai, har yanzu na kasa ganewa. Ko ba ka yi karatu ba a abin da ya faru nan, bai isa ka san Abubakar da Umar ba sunnan annabi suka bi ba? In sunnan annabi suka bi, a dawo kuma a ce sai ka bi sunnan annabi, sai ka bi sunnan Abubakar da Umar? Hai. Wane mun faɗa ko mun faɗa mulkin Sayyidina Umar ba, shi mun faɗa inda ya ƙoƙona hadisai. An gane ko? Okay, wannan labari da na bayar, ko albidayatu wan nihaya na Ibn Kasir, ku je ku duba, wai Ibn Kasir ya kawo shi, masoyinsu. Okay, Mala ya ce a duba karatu na 38, okay, karatun da suka gabata, okay, to shi kenan. Ya yi Allah ramman zaman. To, da Sayyidina Umar ya gama ya tafi shi, ko? Sai Sayyidina Usman ya zo kenan ba? To, shi kuma Sayyidina Usman da ya zo, rawa Ibn Sa'adin an Muhammad ibn Labidin, annahu qala ko Lubaidin, annahu qala ya ce, Samitu Usman ibn Affan, ya ce, Naji Usman ɗan Affan, ko? Alal mimbari, akan mimbari, kuma mimbarin manzo Allah fa. Mimbarin manzo Allah ake hawa ake wannan ta'asar. Kai. Wallahi. Kai. It was a catastrophe.
Usman ibn Affani ko ya hau mimbarin annabi, na ji shi yana cewa la yahillu li ahadin aikin Allah ne mai ɗauko, kun san ba mai halattawa ko haramtawa sai Allah. At-tahlilu wa tahrimu haqqullahi ta'ala wahda. Allah kaɗai isai ce kaza halal kaza haram. An gane, ba wanda isai haramta abu sai Allah, zai fito ne ta harshen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. To, shi sayyidina Usman kuma da aka ba shi halifanci sai ya hau mimbarin annabi, naji yana cewa, ko? Ya ce, naji Usman yana cewa, la ya li ahadin, baya halatta ga wani mutum yarwi hadisan, ya ruwaito wani hadisi, la yusma'u bihi fi ahadi Abi Bakrin wala fi ahadi Umara. Ya ce, bai halatta ba halal ba ne ga wani mutum ya faɗi wani hadisi wanda ba shi ake ji ba a zamanin Abubakar, kuma ba shi ake ji ba a zamanin Umaru. Kun gano siyasa da ke ciki? Abubakar ba ya ƙona hadisai ba, kuma ya ce kada kowa ya ce annabi ya ce, Umar ya zo ya kwaso hadisan duka ya ƙona, kuma ya ce kara wani ya ce annabi ya ce, har ma babinsu yake ban za su yi tafiya don ka su je garin mutane su karantar da su hadisin annabi. Kun manta mu yi maganan nan a wannan littafi da ke gabana? Ko? To, abin da suka gina mutane a kai shi ne ra'ayinsu. Sai na Usman yanzu yake cewa, haramun ne ga wani mutum ya ce annabi ya ce, in ba abin da ake ji a zamanin Abubakar ko Umaru ba. To complete the mission. Sun ɓanna. Kuma su ne aka maida manyan sahabban kuma su aka mayar ƙanana, ba ka majin sunayensu. Manyan masu imani, siddiƙai waɗanda manya ne sosai, sun ba annabi gaskiya, sun bi shi, sau da ƙafa, sun yadda da shi, sun imani da shi, an rufe su, ba a yadda a je su. Sai waɗanda suka yi ɓarna, suka yi ma annabi shegantakan da suka yi mishi, to su ne manya, su ne manyan sahabbai, su ne siddiƙai, su ne faruƙai, su ne wani ne ma, su ne nuraini. Hai, Allah akbar, malamai ku dai ji tsoron Allah, ku gaya ma mutane gaskiya, in kuma ba ku da karatun ne, ku gaya ma mutane, jama'a ba mu sani ba ne, in malamanku suna nan har yanzu ku koma makaranta ko, in ma ba sa nan ba za ku rasa inda za ku yi karatu ba ko? Dole ne ka zama malami? Dole ne a ce kai malami ne? In ba ka yi karatu ba dole ka ce ka yi? Wai su ba ga sunan ba? Yanzu ni da ban yi karatu ban nan, na taɓa gaya muku na yi karatu? To, kuma ko na gaya muku na yi karatu, ai za ku ƙaryata ni ko? Tunda a cikin ku na girma kuma ba ku taɓa gani na je na zauna gaba wani na yi karatu ba. Ko? To, sai fiton ce na yi karatu? Illa ma na je wani gari can inda ba san ne ban ce kai ku zo na yi karatu, amma a gaban ku ai ban iya faɗin na yi karatu ko? Tunda cikin ku nake, cikin ku na girma kun san ni. Ko, kuma ba wanda ya san inda na je na zauna na yi karatun, kagan ma zan yi ƙarya sai na baku ko? To, ba na hutar da kai na ba, na taɓa ce muku na da karatu? Na taɓa ce muku ga malami na ya karantar da ni? To, ba na huta bi na ba? Da haka kuma ku gaya ma mutane, ba ku yi karatu ba kawai ku huta. Kai rabu da wani rabu. To, kaga na huta. To,
yanzu ba ku ganin an ta rigima da ni har an banni wai ni babban malami ne ba na rawani ban sa alkebba ko kuma ban sa babban riga ban fita na ce kai ba zan sa kayan da ba nawa ba ko ba ka nake gaya musu ba to kayan malamai ne kuma akwai wani a cikin ku da zai tuna an ce ana neman malamai su taru an gani a cikin su kun taba gani na a cikin malamai to ba a taba cewa ana gayyatar malamai ku gani a cikin su ba ya zan kai kaina inda ba nan na where I do not belong ko to dole ne kai sai an ce maka kai karatu ku tabbatar da ƴaƴan mutane to shikenan dai bai halatta kai Usman akwai taurin rai bai halatta halarfa ya ɗauki matsayin Allah ma gaba ɗaya ya ɗora ma kanshi bai halatta ga wani ya ruwaito ya karɓo ya faɗi hadisi wani hadisi wanda ba a ji zamanin Abubakar ko zamanin Umaru ba aka ni tunda ai ba faɗa hadisi a wannan zamanin ko yawa maimako ya ce duk wanda ba zai faɗi ra'ayin Abubakar da Umar ba ya shiru sai fake ya ce duk wanda zai faɗi hadisi sai kada wani ya faɗi hadisi sai wanda ake faɗi zamanin Abubakar da Umaru. Kai, kamun Allah ne, wallahi. To, ba gashi ba yanzu ana faɗi? Ba gashi ba ana faɗi? Duk ƙoƙarin da suka yi a lokacin aka yi ta ba musamman lokacin Banu Umayya aka yi ta ba malamai kuɗi suka yi ta binne abubuwan nan da aka yi suka yi ta naƙasa ahlul baiti duk wannan ƙoƙarin yau ba ya bi banza ba an yi ƙoƙari a rufe yau ya rufu gashi muna faɗi duniya na ji kuma malamai sun ta faɗi a can ma tun ba haife mu ba, akwai malamai da ke ta faɗi, ko suna ta fallasawa, sannan malamai gashi ba a littafai muke karanta ba, duk sun rubuta sun ajiye. Fasa yunfiqunaha summa takunu hasratan alaihim. Allah ya ce wayanda ke yaƙi da addinin musulunci za su ciyar da dukiyansu don yaƙan musulunci za su ciyar ɗin, amma zai zama nadama a kansu. Yau dukiyan da suka ciyar ya bi banza, malaman da suka karɓi kuɗinsu suka yi wannan ɓarnan suka yaƙi musulunci da annabi sun bi banza. Ko? Kuɗin da suka karɓan ina yake yau? To, malaman na yanzu ma da ke bin su, kaso rasa abin shi, kuma banza ne. Banza ne. A mutum baka damu da lahiranka ba sai abin da zaka ci ya akuluna kama ta'kulul an'amu wan naru maswallahum suna ci kamar yadda dabba ke ci kuma ƙarshen su wuta ko baka Qur'ani ya ce ba rashin imani ne gani suke sun bi Allah ba zai ya ba su abinci ba sai sun saba mishi sai sun goyi bayan ƙarya sai sun haɗa kai da masu cin mutuncin annabi sannan za su samu abinci, ku samu abincin, ku tara duniyan, kar ku mutu. To, karatun da na yi ɗinnan na Sayyidina Usmanu, ku duba a cikin Tabaqat ibn Sa'adin, juz'i na 2, shafi na 336 da kuma Tarihu Dimashqa, ko? Shi ma juzi'i na 39 shafi na 180 ko ku duba cikin Kanzul Ummali shi kuma juzi'i na 10 shafi na 295 hadisi na 2949 kamaru ya ne Sa'ib ibn Yazid qawluhu arsalani Usmanu ila abi
arsalani Usmanu ila Abi Huraira. Usman wannan sahabin shi Sa'ib ibn Yazid yace arsalani Usmanu ila Abi Huraira. Usman, Sayyidina Usman kenan, wai ya aike shi ko? Muna tare? To, wai Usman ya aike shi ila Abi Huraira zuwa ga Abu Huraira, faƙala sai ya ce, Latantahiyanna tauɗi. Ya aike shi gurin Abu Huraira, ko? Da ya aike shi gurin Sayyidina Usman ya aike shi gurin Abu Huraira yana sarki lokacin shi ne sarkin. Faƙala, Usman ya ce, Ƙullahu, ka je ka gaya ma Abu Huraira, ya ƙulu laka amirul muminina, ka ji ƙarya don Allah. Sayyidina Abubakar ma da ya ce kamfazo ya zo ya gaya masa Sayyidina Ali sai abin nan Sayyidina ya ce zo ya gaya masa Sayyidina Ali cewa yunadika khalifatu rasulillah yad'uka khalifa manzalla na kiranka me Sayyidina Ali ya ce wasari amma kazzabtum ala rasulillah nan da nan har kun yi ma annabi ƙarya, da ya sake cewa koma ka ce mishi amirul muminina na kira, me ya ce da Sayyidina Bakar ya kira kan shamirul muminina, Sayyidina Ali ya ce, Subhanallah, idda'a ma laysa lahu, Subhanallah ya yi da'awan abin da ba nashi ba. To, balle Sayyidina Usman, Sayyidina Bakar ma an ce ba amirul muminina ba ne. Mulkin ne kawai damuwansu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, shi kenan dai ya ce, je ka gaya mishi, je ka gaya ma Abu Huraira, ya ƙulu laka amirul muminina yana gaya, ya ce a gaya maka, ma hazal hadisu an rasulillah, wa'annan hadisai da kake faɗi daga annabi, ina suka fito. Ya kamata yi wannan tambaya ya ko? Tun da Abubakar ya hana a faɗi hadisin annabi, Umaru ya hana a faɗi hadisin annabi, shi ma ya zo ya hana, ga Abu Huraira na ta cewa ƙala Rasulullah ya ce, kai daga ina? Kai ni ashe kirkir. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, kai gaskiya ka huta. Sayyidina Umaru ya ƙona nashi, Sayyidina Bakar ya ƙona na kowa ma, Sayyidina Bakar ya ƙona nashi, shi kuma Usman da ya zo, ina jin ba hadisan kuma balle ya ƙona, sai ce to, abinda Abubakar da Umar suka yi ta faɗi, abinda aka yi ta faɗi zamanin Abubakar da Umar, shi za a faɗa. Sun planning mana, sun planning. They are very calculative. Very calculating negatively. Shrewd. Shi kenan ne calculating. To, ya ce Amirul Mu'minina Usman yana ce maka ma hazal hadis. Wa'annan hadisai da kake ta gaya mutane, iri me su ina ka samo daga ina ne? Ko? Ma hazal hadisi ko? Wani ina ka samo an Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wannan hadisi da kake ta gaya mutane daga annabi, daga ina suka fito? Laƙadi akasarta, ka yawaita, sun yawa, hadisan sun yawa, ka ce kaza, to latantahiyanna, wallahi ka daina, au la'alhaƙannaka bi jibali dausin, ko kuma zan kore ka in me da kai dutsen daus.
ƙasan Abu Huraira kenan. Zai kore shi a Madina ya mai da shi can Daus gurin mutanen shi, ya je can ya ƙarata, ya ta gaya matsaunuka hadisi. Ba ya iya faɗa hadisi ba, to zai je haɗa shi da tsauni, ya ta karanta matsaunuka. Hai! Shi kenan dai, ko mai da kai tsaunin Daus. Sannan in ka gama da Abu Huraira, saƙon Sayyidina Usman ɗin ko, ya ce in kuma ka gama da Abu Huraira wace Ka'aban, ka wuce gurin Kabul Ahbar kenan fa. Ka wuce gurin Ka'ab, shi ma ka ce masa, faƙullahu ka ce masa, ya ƙulu laka Amirul Mumini na Usman. Amirul Mumini na Usmanu ya ce a gaya maka, ma hazal hadis, wannan hadisi da kake karanta ma mutane kai ma Kabul Ahbar, ina ka samo su? Kaga tun da an ƙona hadisai, ya kamata ya tambaya ina ka samu wa'annan. Kodi mala'atar duniya abin nan, mala'atar duniya hadisan, ka cika duniya da hadisai, latantahiyanna wallahi ka daina, aula alhaƙannaka bijibalil ƙirada, ko kuma in mai da kai can duwatsun ƙirada. Shi ma na shi ƙasan da je ta ba duwatsu, duk daga duwatsu suka fito wayannan, su ta gaya ma duwatsu hadisai. Ko? To wannan bayani ku duba cikin as-sunnatu qabla tadwin, shafi na 459 da kuma shafi na 460. Hai! To, jama'a musulmi, kun da ji ko? Shehi da ya ce a yi mishi ƙarin bayani, ga ƙarin bayani kenan ko? Kuma a taƙaice ne wannan. Wannan an yi a taƙaice ne, saboda shehi ya roƙa haka, kuma ai wani babban shehi a kefi nan Nasarawa, wallahi ya kira ni muke magana, ya ce fa ba ƙaramin godiya suka yi ba, ya ce ai yanzu sun ji ƙarfi, ya ce karatun nan da kake faɗa mun san su, ya ce mun san su, ya ce sidi wallahi mun san su, amma ba su faɗuwa ne, amma wani lokaci ina faɗa. Ya ce ba su faɗuwa, amma wani lokaci ina faɗa, sai a ce ka zama kafiri, sai a ce ka zama, mai ma ya ce, akwai wani abin da ya ce kuma za a ce ka zama, ya ce amma yanzu tun da ka fito, ka wuce gaba, ya ce wallahi tsoro ya ƙare. Ya ce ai su Allah suke a gama karatun nan da nan yana cin musu. Ce don haka su kawai su ma yanzu sun fito. Malam, wayannan da ke shirmen nan, ku yi ta shirmen ku, shehinai na Allah da Nabi za su fito kwanan nan, duk mu haɗa hannu mu karya gumakan nan. Sha Allahu. Alhamdulillah, kai ba mu ma magana falalan ahlul baiti ko? A kuma dare yayi. Ga shi kenan dai. Ta bari shi Sayyidina Ali ba to ayin da malaman nan ba su da basira kenan, wayannan sun kona nasu. Okay. Da Sayyidina Ali ya zo mulki ba? To, ai, kun san shi Sayyidina Ali da ya zo mulki, kai mutanen nan malam. Ya yi manzo Allah shi ya sa ya rubuta tuntuni, dama tuntuni shi yana da shi a rubuce, Ahlul Baiti suna da nasu rubutun, duk maganan annabi, duk motsin shi, duk komi na annabi suna da shi a rubuce, cicip. Tun annabi na raye, annabi ya ce Ali rubuta, da haka su suna da shi complete, yana nan a rubuce, na Fatima tana da shi, Sayyidina Ali yana da shi, duk sun rubuta yana ajiye.
To, shi yasa wayannan da suka kokona nasu na lulbaiti yana nan, ba shi yasa ba na ce in kaga wani hadisi mai kyau a littafin sunna, in dai ya zama mai kyau daga annabin ne, wallahi daga lulbaiti suka tsinto shi. Shi yasa ma ba iya kaucewa yi so da yawa za ku ji sun kawo riwayan ya fito daga gidan annabi. Za ku ga sun ce an imam Ali, Ali Rida, an abihi Musa, an kaza kaza, an aba'ihi, an amirul Ali bin Abi Talib, aji an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala kaza. Ali tafamu na sunna, saboda babu nasu. Babu, in kuma ka ce za ka wuce ma ainihin wanda ya zama na gaskiya ya zo daga Ahlul Baiti ba za su saci nasu ba, sai ka ji an buga. Da suna wani unguwa ne a Kano ko? Sai da ya ka buga ko? To, kana ba za su yi fushi ba sun san. Unguwa ce, ai na zauna ka buga ko? Ba nan biyu ke yake ba? Aya nan na yi karatu. Ko? Ba nan biyu ke yake ba? A nan ka buga na yi karatu, unguwa ta ce. Karatun boko ba? A nan na karanta law, a faculty of law, Kano Kabuga. To, da gabar gidan annabin sai ka buga. Ka gani? To, shi Sayyidina Ali, alaihi salam da ya zo, Allah akbar, to aini ɗan Kano ne. Akwai kun manta ne? Ni ɗan Kano ne, ho? Ni da ba na yi aure a Kano ba, da ‘ya'ya? Ba ku sani ba ko? Kaga nufa wannan, wato sun ƙi yadda ni ɗan Kano ne, ai ba su ce za su kwace ni ba, ina nan tare da ku. Suwa? Nufawan ba, a baka ji ranar nan ba na ce dai rufa musu asiri, su suka hana in ji nufanci tun da ba su bani ‘yarsu ba, Kanawa kuma sun bani ‘ya, ‘ya'yanmu uku wayi ko? To, shi Sayyidina Ali, karramallahu wajahu da ya zo, ba suna da komin su a rubuce ba? Ba ka gani in abun ya ɗaure, ka inna lillahi, ka san su suna ta fatawa ne da ra'ayinsu, kuma abin da ya sa suka ce a ƙona hadisai kenan, domin ba ƙona hadisan ba, hadisan za su dinga cin karo da fatawan da suke bayarwa na ra'ayinsu, kuma fatawan da suke bayarwa suna bayarwa ne yanda zai dace da mulkinsu. Ka san masu mulki yanda suke, yanda zai dace da mulkinsu, to irin fatawan da suka yi ta bayarwa kenan. To, shi in abun ya rikice musu, sai ta Ali, sai ka shigo fa. Sai da Alin ne kuma Allah sarki bawan Allah, Allah akbar, a gani, da yake shi musuluncin da yake so ya raya, yana tsoro kara kashe addinin dan uwansa, a gani. Sai ce kaza ne, wani lokaci ma ko ba gayyace shi ba, in ya ga za a yi ɓanna za a rusa musulunci, sai ce wani ka ji tsoron Allah, ba haka ake yi ba, ga yanda abin yake, a gani ya ta gyara musu. To, da aka zo, Sayyidina Usman ya mutu, ko? Da ya tafi, wane ne yanzu zai zama khalifa? Mutane suka ce, Ali, mun gaji. Mun ji jiki, Ali, mun ji jiki zo hakan nan, shi kenan aka yi Ali mubaya'a kuma ka gani ba dama ya ce a'a, saboda addinin nan da kada ya ƙarasa rushewa. Shi kenan ya karɓa, da ya karɓa kafin su tafi, malam, miyagu ba su da kyau. Kafin su Sayyidina Umar su tafi, sun riga sun dasa, sun riga sun yi breeding, suna da breeds ɗinsu, sun kakkafa su irin su Mu'awiya. To, ana yi malimu baya
shi ma ya tuma a Sham, shi ma halifa ne. Dama an riga an kafa shi zai rigima da Ali, kun san dabaran da ke ciki, inda zai ce to Ali ya gama, in ya gama, na san zai zo kaina misali. Inda zai ce ai haka, to ai Ali zai rusa dukkan ɓannan da su Abubakar suka yi. Ba mun karanta ba hutuban Sayyidina Ali kun manta a nan, inda yake cewa wayanda suka gabace shi a mulki munafikai ne, sun yi ɓanna, sun yi kaza, kun manta mun faɗa? Sayyidina Ali ne ya faɗa. Ko? To, da ya zo aka yi mishi mubaya, wannan shi ma ya tuma ya ce shi ma shi ne khalifa, rigima ya zo. Don haka sai suka yi planning yadda za su takura ma manzan Allah, Sayyidina Ali. Mu'awiya a can ya takura mishi, Nana Aisha a nan ta takura mishi. Sannan mabiyansu a cikin sahabbai waɗanda suka yi breeding su ma sun takura ma Ali, yanda ba zai samu ya yada musuluncin nan ba, yanda ba zai samu ya rusa dashe-dashen su Abubakar da Umar da Usman ba. Malam, abu ya yi mashi zafi, abu ya yi mashi tsanani, ya bar Madina, Kufawa suka ce ya zo. Ya je Kufa, ya kafa daulansa, ya ci gaba da yada musulunci a can. A can ɗin ma ba su bar shi ba. Sun bi shi da makirci, an bi shi da sharri, har sai da suka kashe shi. Daka sun hana, kai malam Sayyidina Ali Allah ya yi shi namiji. Duk da wannan rigiman, duk da wannan takuran, duk da wannan bitu da kullin, amma duk da haka ya yi ma musulunci aikin da, kasan Ibn Taymiyyah, sakarai, shi, in ji masa kwace shi shawaraki. O me kaje, shi mai ruwa uku ko? To shi kenan shawaraki, wai Ale da ya zama mulkin shi bai ma addini komai ba, in banda yaƙe-yaƙe me yi mu musulunci. Ya gani, ba da su ne ba abin nan ɗin, na Sayyidina Abubakar ɗin? Yaya zai yi ya ce Ali ya yi wani abin kwarai tun da Sayyidina Ali ya rusa abubuwan da su Abubakar suka yi, ya kuma kira duniya ya nuna musu ɓannansu. Ba gashi muna karanta ba kenan. Ko? To, duk da haka, amma kalli abin da Sayyidina Ali ya yi, yau turawa da kansu in suka zo retin Sayyidina Ali, yaya suke retin shi. Littafin shi suka tsinta a Iraki lokacin yakin Saddam Hussein suka tsinci wannan littafi, da suka je suka duba littafin, ƙanin annabi ne ya rubuta, hankalinsu ya tashi. Suka ce, ƙanin annabi ya rubuta wannan littafi, suka ce wallahi, da duniya za ta bi wannan littafi, mutum ɗaya ba zai yaƙi mutum ɗaya ba, duniya za ta zauna lafiya. Suka ce, ƙanin Muhammadu ma kenan? Duk da wannan takuran, duk da wannan fitinan. Ba shi yasa ba, Faransa ne ko ina ne suka ce za su yi mutumin Mu'awiya, wai za su girmama, za su karrama Mu'awiya, za su yi mutumin shi a ƙasansu saboda ya takura ma Ali ibn Abi Talib. Suka ce ba don Mu'awiya ya takura ma Ali ba, da yau ba wanda ba musulmi ba kan ƙasa. Suka ce saboda iya mulkin Ali da iya menene shi, da yau kowa musulmi ne a duniya, sai jifa. Daka sun ji daɗi da Mu'awiya takura mishi, za su girmama shi Mu'awiya, su karrama shi, su yi mutumin shi. Ka gani ko? Abin nan, ba duhum auliya ba a fitar da farkon ko? To, na ɗaya faɗi wannan. To, da haka, shi yasa kullum muke gaya muku, ku zo mu je ahalul baiti. Ɗan shi'a ne kai, mu haɗu a ahalul baiti. Ɗan ɗariƙa ne kai, mu haɗu a ahalul baiti. Ɗan izala ne kai, mu haɗu a ahalul baiti.
mu je can riwayoyin sosai ne gaskiya, ko shi'a ne suka zo mana da riwaya wanda muka ga ya saba ma koyarwan manzala, koyarwan Qur'ani, ko an jingina shi ga wani ahlul baiti sai mun bincika. Ba za mu karɓe shi ba sai mun bincika, an yi ma annabi ma ƙarya, ko ba yi mishi ƙarya ba, balle Sayyidina Ali, gashi a cikin Tirmidhi ne ko Ibn Majah, Sayyidina Ali da kansa yana gaya masu Sayyidina Abubakar, ya ce annabi ya ce man kadzaba alayya muta'ammidan falyataba maq'adahu minan nari, ya san za su yi mishi ƙarya ne ai, saboda ba alaƙa ma da wannan maganan da abin da ya faru a ranan. Amma ya fito da maganan ya gaya musu ga annabi zaune ga su zaune. To da haka ko ‘yan shi'a misali suka kawo mana riwaya, muka na ci ko ba ga ka ba? So da yawa muna ganin riwaya daga ‘yan shi'a, littafin ‘yan shi'a mu ce ba mu yarda da wannan ba, saboda me, Kur'ani aka ce mu bi da ahlul baiti, kuma annabi ya ce mana ahlul baiti da Kur'ani ba su rabuwa. Idan muka ga riwaya da ta raba ahlul baiti da Kur'ani za mu ce ba mu karbi wannan ba, saboda me, za mu koma ne mu dubi ahlul baitin, in aya ka kawo mana za mu koma gurin ahlul baitin mu duba yaya su suka fassara wannan ayan. Idan fassaransu ya saba ma abin da aka ce sun yi za mu ce ba mu karɓa ba. Da haka kowa ya zo mu je mu haɗu a gidan annabi. Da haka wannan propaganda, ai ɗan shi'a ne, ai ɗan shayi ne, ai ɗan burodi ne, an wuce wannan. Ku zubar da wannan shirme, jama'a sun gaji da wannan. Ku zo mu je gidan annabi. Gashi dai hadisan naku rusassu ne, babu su. Ba su da tushe, ba su da asali. Wanda ya kamata su tsare muku hadisan sun ƙona. Ko? Ahlul baiti kuma sun tsare nasu, to kai baka da shan ƙona naka, ba za ka je ka bi mai shi ba? To wannan shine kiran da muke yi, mu je ahlul baiti, riwayoyinmu ya zo daga ahlul baiti. Wannan shine karatu. In kuma ma a littafin sunna muka ga hadisi za mu karɓa in ya dace da na ahlul baiti. In ya saba ma na ahlul baiti mu ce to mai hadisi riƙe abinka, Qur'ani da ahlul baiti mu annabi ya ce mu bi, su Qur'ani ya ce mu bi. Wannan shine kiran. Allah ya samu gane, Allah kuma la ilaha illallah, wayanda suka Allah ya gafarta musu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.